Abubakar zaki ka gagara a jamaka ma'aji babba a ƙasar Hausa to sai mu yaba maka da tambura ya Alhaji Salisu Abubakar zaki ka gagara a jamaka ma'aji babba a ƙasar Hausa to sai mu yaba maka da tambura ya Alhaji Salisu Abubakar zaki ka gagara a jamaka ma'aji babba a ƙasar Hausa to sai mu yaba maka da tambura ya Alhaji Salisu Abubakar zaki ka gagara a jamaka ma'aji babba a ƙasar Hausa to sai mu yaba maka da tambura Musa mai waƙar sarakuna daga Katsina na yi kanan damu zani ishe ma'aji babba kai Alhaji Salisu Abubakar ma'aji babba a ƙasar Hausa sarkin daura yau ya baka ƙarko da Allah kai nasara mun zo mu yaba maka da tambura ga waƙar mulkin nayi ma kai Alhaji Salisu Abubakar wato ma'ana Salisu Khidir Allah ya tsaya maka a bar maka nishe ka gwanin sarkin daura Salisu kai ne ma'aji babba to tsare gida ka tsare daji mun zo mu yaba maka da tambura ya Alhaji Salisu Abubakar zaki ka gagara a jamaka ma'aji babba a ƙasar Hausa to sai mu yaba maka da tambura a mai martaba sarkin daura shi ma naɗin ma'aji babba yau Hausa bakwai kai ne ma'aji zaki ka wuce gaba gadi daga daura Katsina har Gobir Kano Zazzau sai Biramano yau Salisu kai ne ma'aji duka ja dai ta hiba barabagar dama ya Alhaji Salisu Abubakar zaki ka gagara a jamaka ma'aji babba a ƙasar Hausa to sai mu yaba maka da tambura sabar Abubakar ɗaga halluru Khidir ɗan Muhammadu ɗan Ibrahimu shi Ibrahim ɗaga Maliku shi Maliku ɗan Ali shiryayye Ali ɗan Muhammadu mai doki gaja na sababu saga martaba ja abi ka zaure mijin gida daji ba a yau maka kyaure ba Salisu kai ne ma'aji babba zaki ka wuce gaba gadi kai ne baban su Abdul Ahad baban su Suhaib karin jaya zaki ka wuce gaba gadi ya Alhaji Salisu Abubakar zaki ka gagara a jamaka ma'aji babba a ƙasar Hausa to sai mu yaba maka da tambura yayin su Hassan da Husaini kai ne yayin su Sani Bala Haji Salisu yau kai ne ma'aji kowa zo Alhaji kai mashi mai amana inda
gagara a ja maka. Kai na ciro man daura a yi a gama na fagacin daura da tijo na galadi man daura ma'aji na ajiyar daura da ɗanburam na barayan daura da shamaki. Ja dai ta yi babara bagar daba ya Alhaji Salisu Abubakar zaki ka gagara a ja maka. Ma'aji babba a ƙasar Hausa to sai mu yaba maka da tambura. Ya Alhaji Salisu Abubakar zaki ka gagara a ja maka. Ma'aji babba a ƙasar Hausa to sai mu yaba maka da tambura. Ya Alhaji Salisu Abubakar zaki ka